Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Sunana Wasilu Kabir. Ina yi wa kowa da kowa fatan alkhairi da fatan mun tashi cikin koshin lafiya. Ina son ne magana ne akan wata kafa ta social media, ma'ana TikTok, inda za ka ga mutanenmu suna fitowa, kowa yana faɗin albarkacin bakinsa. Wasu wannan kafa ta zama musu kafa ta zage-zage, wasu za ka ga wannan kafa ta zama musu kafa ta yaɗa baɗala, za ka ga wasu kuma ta zama musu kafa ta abinda nake nufi, za ka ga ta zama ta nuna surar jiki, musamman ma'ana matanmu, matanmu kuma na Hausawa. In ka shiga yawanci su za ka gani a ciki, wacce za ka ga ta fito babu hijabi a jikinta, an sa damammun kaya, ta zo tana nuna surar jikinta. Ina ganin kamar duk namijin da ke da kishi ba zai so ya ga yarinyar da zai aura ko mace da zai aura ta fito tana nuna wa duniya surar jikinta. Ba ina wannan ai matan, ina ganin kamar idan ce haka, kamar ta zubar da ajinta, mace mai aji ta ce ta suturta jikinta, ba wanda zai gani sai wanda ya dace, ba alama har ramar ta kenan. Amma ina ganin duk matan da za ta fito ta nuna surar jikinta kamar ba ta kishin kanta, kuma duk matan da ba ta kishin kanta ina ganin ai ba za ta kishin mijinta ba, saboda ina ganin in kina kishin kanki za ki kishin mai gidanki. Ma'ana abin haushi ma za ku ga hadda matan ƙarshenta ma hadda matan aure a ciki. To idan kin fito kin nuna wa duniya jikinki ko kin fito kin nuna wa duniya suranki, to shin cewa wannan ci gaba kike ko ci baya? Ina ganin wannan ci baya ne, kuma wannan ba wayewa ba ne, wannan shine rashin wayewa. Mutumin da yake da wayewa shi ne wanda zai ya san mutuncin kansa, musamman ku ga mata za ki suturta jikinki, ba wanda ya isa ya ga irin suran jikinki in dai ba wanda ya dace ba. So amma za ka ga babu tsoron Allah, ba ka tunanin gobenki, ga ‘ya’ya za ki sami zuri’a, za ki tsufa, amma za ki fito ba ki ajin kunyin kowa a duniya. Kin manta da cewa duk abin da kika yi ana rubutawa, alkhairi ko sharri duk wanda kika yi ana rubuta miki, wallahi tallahi akwai ranar da za ki karanta littafinki da hannunki. Mu kokari mu jajirce, mu yi kanmu addu’a, mu zama mutanen kirki, mu yaɗa abubuwa na gari. Duk mutumin da ya yaɗa abu mara kyau, wallahi kamar ya sai ma kan shi wasu tikiti ne, kamar inda za ka yi sadaka tijariya, aikin lada, kai riƙa yaɗuwa yana ninkuwa. To haka idan kai wani abu musamman irin na social media, wallahi ka yi kanma kanka lasisin ɗiban alhaki, wanda ko da bayan babu ranka ba Allah zai cika da rubuta maka alhaki, sakamakon wannan abin da kake yi ana ci gaba da ganin sa. Kamar yadda idan kai aikin alkhairi kai sadaka tijariya, ladanka za ta riga ƙaruwa ko da lokaci za ka riga samun lada. To haka idan ka yi wani abu wanda ko bayan ranka za a riga ganin shi mara kyau, to haka alhakinka zai riga bibiyanka. Haka barinka, ya kamata mu kokari mu kasance mu zama mutanen kirki. Ina ganin ba wayewa bane mutum ya fito social media yana yaɗa surar jikin shi, kana nuna wa duniya. To ina ganin hakan ba wayewa bane gaskiya, ina ganin hakan babban kuskure ne. Allah ya yi shi yawan baki da sunana Wasu Kabir, mu huta lafiya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Sunana Wasu Kabir. Ina yi wa kowa da kowa fatan alkhairi da fatan mun tashi cikin koshin lafiya. Ina son ne magana ne akan wata kafa ta social media, ma'ana TikTok, inda za ka ga mutanenmu suna fitowa, kowa yana faɗin albarkacin bakinsa. Wasu wannan kafa ta zama musu kafa ta zage-zage, wasu za ka ga wannan kafa ta zama musu kafa ta yaɗa baɗala, za ka ga wasu kuma ta zama musu kafa ta abinda nake nufi, za ka ga ta zama ta nuna surar jiki, musamman ma'ana matanmu, matanmu kuma na Hausawa. In ka shiga yawanci su za ka gani a ciki, wacce za ka ga ta fito babu hijabi a jikinta, an sa damammun kaya, ta zo tana nuna surar jikinta. Ina ganin kamar duk namijin da ke da kishi ba zai so ya ga yarinyar da zai aura ko mace da zai aura ta fito tana nuna wa duniya surar jikinta. Ba ina wannan ai matan, ina ganin kamar idan ce haka, kamar ta zubar da ajinta, mace mai aji ta ce ta suturta jikinta, ba wanda zai gani sai wanda ya dace, ba alama har ramar ta kenan.
amma ina ganin duk matan da za ta fito ta nuna sura jikinta kaman ba ta kishin kanta, kuma duk matan da ba ta kishin kanta ina ganin ai ba za ta kishin mijinta ba, saboda ina ganin in kina kishin kanki za ki kishin mai gidanki, ma'ana abun haushi ma za ku ga hadda matan karshenta ma hadda matan aure a ciki. To idan kin fito kin nuna wa duniya jikinki ko kin fito kin nuna wa duniya suranki, to shin cewa wannan ci gaba kike ko ci baya? Ina ganin wannan ci baya ne, kuma wannan ba wayewa ba ne, wannan shine rashin wayewa. Mutumin da yake da wayewa shi ne wanda zai ya san mutuncin kansa, musamman ku ga mata za ki sitirta jikinki, ba wanda ya isa ya ga irin suran jikinki in dai ba wanda ya dace ba. So amma za ka ga babu tsoron Allah, ba kya tunanin gobenki, ga ‘ya’ya za ki sami zuri’a, za ki tsufa, amma za ki fito ba kya jin kunyin kowa a duniya. Kin manta da cewa duk abin da kika yi ana rubutawa, alkhairi ko sharri duk wanda kika yi ana rubuta miki, wallahi tallahi akwai ranar da za ki karanta littafinki da hannunki. Yi ƙoƙari, mu jajirce, biyo kan mu addu’a, mu zama mutanen kirki, mu yaɗa abubuwa na gari. Duk mutumin da ya yaɗa abu mara kyau, wallahi kamar ya sai ma kanshi wasu tikiti ne, kamar inda za ka yi sadaka tijjariya, aikin lada, kai riƙa yaɗuwa yana ninkuwa. To haka idan kai wani abu musamman irin na social media, wallahi ka yi kan makanka lasisin ɗiban alhaki, wanda ko da bayan babu ranka ba Allah zai ci gaba da rubuta maka alhaki, sakamakon wannan abin da kake yi ana ci gaba da ganinsa. Kamar yadda idan kai aikin alkhairi kai sadaka tijjariya, ladanka za ta riƙa ƙaruwa ko da wani lokaci za ka riƙa samun lada. To haka idan ka yi wani abu wanda ko bayan ranka za a riƙa ganin shi mara kyau, to haka alhakinka zai riƙa bibiyanka. Haka barinka, ya kamata mu ƙoƙari mu kasance mu zama mutanen kirki. Ina ganin ba wayewa ba ne mutum ya fito social media yana yaɗa suran jikin shi kana nuna wa duniya. To ina ganin hakan ba wayewa ba ne gaskiya, ina ganin hakan babban kuskure ne. Allah ubangiji shi yawan baki ɗaya. Sunana Wasu Lakabiyo, mu huta lafiya. Thank you.